Tare da sallama 'yan uwa al'ummar Nigeria maza da mata, manya da yara. Muna so mu sanar da ku cewa kamar yadda waɗansu suke aika waɗansu hotuna na wasu gidaje da suka ruguje a shafukan sada zumunta, inda suke cewa irin gine-ginen da suka ruguje ne a birnin tarayya Abuja sakamakon wannan karamar girgizar ƙasa da yawa kana. Wannan hotuna da ake turawa ba gaskiya bane. A nan birnin tarayya Abuja babu inda wasu gine-gine suka ruguje sakamakon wannan karamar girgizar kasa, kuma ba wannan bane lokaci na farko da ake jin irin wannan kara, musamman ma a sassan da ake fasa duwatsu kamar yankin Mfafe. Dama sukan ji irin wannan daga lokaci zuwa lokaci, amma a wannan karan ne wanda karar aka fi jinsa sosai, kuma ba wai na fasa dutse bane, a kara ne irin wanda yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa sakamakon irin waɗannan fashe-fashen duwatsu kamar yadda masana suka yi bayani. Kuma ministan birnin tarayya Abuja ya aika tawaga sun je wannan guri sun kuma tattauna da mutanen gurin, kuma a zahiri babu magana ta wani gini ko wasu gine-gine da suka ruguje masu yawa kamar yadda ake turawa a shafukan sada zumunta ana daga hankalin al'ummar Nigeria. Ƙara kan ko ni naji al'umma a sassa daban-daban na birnin tarayya Abuja sun ji, amma ba wai irin girgizar ƙasa da ake jin labari tana faruwa bane a wasu sassan duniya. Hasali ma dai masana su riga sun yi bayani akan cewa Nigeria gaba ɗaya ma ba ta cikin ƙasashen duniya da suke fuskantar barazanar girgizar ƙasa. Don haka masu tura waɗannan hotuna suna bayyana cewa abin da ya faru ne a birnin tarayya Abuja ƙarya ce, babu gaskiya a cikinsa kwata-kwata. Don haka al'umma da suke sassa daban-daban da suke da 'yan uwa a birnin tarayya Abuja su kwantar da hankalinsu, domin haka shi kansa ministan birnin tarayya Abuja Malam Muhammadu Musa Bello yawa al'umma bayani cewa kar kowa ya daga hankalinsa, kuma kowa ya ci gaba da harkokinsa. Wannan abu ba abu bane da zai daga hankalin al'umma, domin Najeriya gaba ɗaya ma ba ta cikin kasashen da ake tsammanin faruwar irin waɗannan abubuwa. Don haka irin waɗannan hotuna da ake aikowa wanda ya turo maka ba gaskiya bane. Allah ubangiji ya sa mutane sun fahimta. Mun gode.